Yeah, YSP with site lawan. Ni ke shalelan mama. Ina ta salati da rai sai tuna sami shiga gunfa titi ko hanya ko gefen titi kan kauna ni bana lati. Ma'anar aure dai soyayya ki taho nan zo mi tarayya kunya murya ga soyayya kan so ne kin buɗan hanya. Bana zan je KSA sallah zan roƙo gun sarki Allah dan san me kauda dukan matsala fati na koya dan Allah. A raba ni da ke fa akwai matsala dan zan koma gefen bola wayyo ni kai wayyo Allah soyayya za ta mai illa. Na tuno hakuri ne soyayya har kin sa raina ya sanya wahalar ta kare to sayya ni da daɗi yau muka cuɗanya. Ni lawan na ɗau miki alƙawari abadan fa da ke zan alfahari ko ƙauye ko da cikin gari ni dai ke je nan zaɓi na. Fati zo ki sai minti empty time latti kan soyayya fati zo mi fati tati duty zan domin ki haha. Lawan ne.